كونا نبشوا ابو سلام هنكلي يا كوبا والله هنكلي والله يا هيك اكسبيرينس غارك غا والله يا يعقوب ابو سلام كي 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 ina charhau yake da kamar Abu Salam wajen kai harin kamar yana tsoro irin na gululu da wuta ta ce ma gululu yan samari ma sun dogo wando ka ataka mu a gululu ya ce an sha an taka kuma an sha an dauke kawace a dauke ikwai na tamu ikwai sambu an sha an taka kuma an sha an dauke Yakubu ya so ka so kawa wallahi barkam salam salam to ya janye why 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 to bora ya ralo ga basu ko fulazam yakubu ni cha ado yakubu ya so ka gabo Abu Salam kuma ka ya dama kai Yakuba da mu wai ya da ta ke kuma sai wallahi kuma sai Abu Salam ya kwashi Yakuba wallahi ya zama Yakuba kuma Yakuba duwa Yakuba duwa Yakuba duwa Yakuba Yakuba sai Yakuba duwa Yakuba duwa ya zama kuma Yakuba duwa Yakuba da mu ya zama kuma Yakuba yo Yakuba Yakuba ya kada ta Yakuba ya kada Yakuba da mai kada kai wallahi hey Yakuba da mai kada